Son. What is your name? Yeah? Yes, I mean, what is your name? Sorry, but I think you're a graduate. Har shi aka sace mu. Gaba ɗaya wallahi. Nana? Now? Kai, haba yarinya da shishige sai kin kakalo ni dai. Ai ko ta na burge ta na bata mamaki. Then you can take it. It's all for you. Feed yourself. Ai gaba ɗaya aka tattare su aka sace. You. Okay. Aga yanta take. Mama, fito ki gani. Menene haka? Wannan gurin yayi mai mutum kwaso mana shi ne. Rahama. Da. To zo ki gani. Aina wannan kuwa yayi da fito kwaso mana shi? Waye ne mana ki gani ba gashi nan da kayan bautar kasa. Wani irin kira cewa waye kayan bautar kasa mutumin da ko turanci bai iya ba. Ya ga miki bai iya. Ki gwada ki gani. Na samu ruwa. Ruwa. Suwan. Wata kula. Ne? A yanzu ba za ka mishi. Wata kula. Kuma bacin ne ma ɗebo mu. Yana tara zuwa nan Nijar. Iko sai Allah. Mama, IBRO na yanka. A ba su kawa.